Jallau Aza babban sarki karɓi bakuncin mama. Jallau Aza babban sarki karɓi bakuncin mama. Allah sarki Rabbana ka yafe wa mama. Jallau Aza babban sarki karɓi bakuncin mama. Allah sarki Rabbana ka yafe wa mama. Ni da fari na sa sarkin sarakuna Allah kenan, kai ne kake ba wa barewa magani a dajin nan. Roko na rahama kai mata na kenan, kullu nafsin za'iqatul maut, wannan haka ne. Jallau Aza babban sarki karɓi bakuncin mama. Allah sarki Rabbana ka yafe wa mama. Rayuwa tana da daɗi in har kana da iyaye, ni dai yau duniyar nan ta yi mini babban yaye. Mama na ita kaɗai take share min hawaye, yau dai gashi ta rasu ta bar ni, wayo ni umma na. Jallau Aza babban sarki karɓi bakuncin mama. Allah sarki Rabbana ka yafe wa mama. Fata na rabbi sarki sa mama na a rahamarka, rance ton kaɗa hama aiki sa mama na a cetonka. Ya Allah sa ta a cikin aljannar firdausinka, domin ɗa ma aiki manzo na ɗan Amina. Jallau Aza babban sarki karɓi bakuncin mama. Allah sarki Rabbana ka yafe wa mama. Kaf duniyar nan mahaifiya ita ce lamba ɗaya, in karsa ta karasa komai wallahi a duniya. Addu'a take yi min mama a fili da zuciya, ta ce min abba zumunci kuyi ko bayan raina. Jallau Aza babban sarki karɓi bakuncin mama. Allah sarki Rabbana ka yafe wa mama. Ta tafi ta bar ni da kanni na Hafsa da Ummi, sai kuma yaya na Zaharuddin wane gare ni. Mu hudu ta bari maza biyu mata ma biyu, addu'a muke yi mata Allah sarki umma na. Jallau Aza babban sarki karɓi bakuncin mama. Allah sarki Rabbana ka yafe wa mama. Godiya gun wanda suka yi min ta'aziyar mama, wasu sun kira ni a waya, wasu har ma message ma, wasu a Facebook, wasu TikTok har ma WhatsApp ma. Roko na Jalla sarki sa su cikin ni'imar ka. Jallau Aza babban sarki karɓi bakuncin mama. Allah sarki Rabbana ka yafe wa mama. Jallau Aza babban sarki karɓi bakuncin mama. Allah sarki Rabbana ka yafe wa mama. Jallau Aza babban sarki karɓi. Assalamu alaikum, da sauraro wannan waka daga bakin Abba Yusuf Tangirai, wanda aka fi sani da Baka Fish. Domin neman karin bayani sai a tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka: 0812004060. Ayi sauraro lafiya. Sadiya da Jalilu a jini suka haɗu, a wurin soyayya muke taya su da murna. Yau
202 graduation DTC tiga yau kuka kare ban kwana gashi yau kuke mana yan uwa dan Allah juna ku yafe 202 graduation DTC tiga yau kuka kare ban kwana gashi yau kuke mana yan uwa dan Allah juna ku yafe. So da fari bismillah ya Allah baitocin tiga yau zana kula ɗaliban DTC tiga kun yi walla ba kwayin wasa ko a wajen sallah na ku ba irin nasu bane walla su 222 graduation 202 graduation DTC tiga yau kuka kare ban kwana gashi yau kuke mana yan uwa dan Allah juna ku yafe. ba kwayin gaba balle ma faɗa ba kwayin wasa ba kwayin raɗa baitocin na ku yau na jaddada don haka tike ka sami ni kiɗa sauti mai daɗi domin zane wata 222 eradication 202 graduation DTC tiga yau kuka kare ban kwana gashi yau kuke mana yan uwa dan Allah juna ku yafe. DTC tiga kun ɗauki lamba laifi cikin su kulba kwayin da ba wakar kandi na yi muku kudu ba ka fishi lakabi na ko aka yaro burin MN wa kudu ba DTC tiga ba ku detention 202 graduation DTC tiga yau kuka kare ban kwana gashi yau kuke mana yan uwa dan Allah juna ku yafe. Cup science but ai babun makamar ku waka ta nake ta yi babu shakku GTC tiga ai ana yaban ku ko da za ai debate ana tsoron ku kun yau da ce gurin malamai na ku bangaren tsafta kun wuce inspection 202 graduation DTC tiga yau kuka kare ban kwana gashi yau kuke mana yan uwa dan Allah juna ku yafe. fata na jarrabawar ku ce kyawu buri na gaba ɗaya ta yi kyawu Allah ya raba ku da sawun barawo aikan gyaɗa a ganta cikin bawo kun karta musu kun wuce guda wa 202 kun yi direction 202 graduation DTC tiga yau kuka kare ban kwana gashi yau kuke mana yan uwa dan Allah juna ku yafe. kandi ku kai a yau ba ku bace kamar ba ku suna ta samu ko albarka don haka ku fito ba sai mu taka ɗaliban DTC tiga wa zai tanka wai ya za aika za ta ga hanka ka rayuwar su kulke sai ma da extension 202 graduation DTC tiga yau kuka kare ban kwana gashi yau kuke mana yan uwa dan Allah juna ku yafe. wasu na murna wasu na ta kuka ranar rabuwa dole sai an koka turmi da tabarya yan uwan da ka harshe da hakori ai su ma haka zaman makaranta ai shi ma haka juna ku yafe karbutai da tashin 202 graduation DTC tiga yau kuka kare ban kwana gashi yau kuke mana yan uwa dan Allah juna ku yafe. uwar albarka haka da yake zuma zaɓi ta yazarta na rake duk wanda ya taɓa ku zane ya fi ruwan sama ya zubo to sai a bake karko ba tare fuskar ku sake kan ɗigo wuce yi sara ta kwasu. gashi zan saka a ikon Allah gashi zane yi waka su yaba mini har su yi mini san barka a ikon Allah iya mana rabbi sarki dan sanadin saman zan mu mai maka a ikon Allah. a fice a zauna ai wata rana na san ana tashi a ikon Allah mai haƙuri da abin da muka samu ina fa tsoron bashi a ikon Allah a ƙasa a saida a samu riba yan uwa kar mi kyashi a ikon Allah rabban mutum ko yana a ina ne ai yana zaune zai bi shi a ikon Allah. Kaza ake ta yi wa tarko a ikon Allah sun su da kurciya har da shamu wato aje a samu danko a ikon Allah giwa cikin dawa ai na san ita fata ma fa tsoron tarko a ikon Allah abba ake kira na baka fushi hannu na baya danko a ikon Allah. Allah sarki komai da lokacinsa da lokacinsa. Oci wanci tulu graduation DTC tiga yau kuka kare ban kwana gashi yau kuke mana yan uwa dan Allah juna ku yafe. Sarki karbi bakuncin mama Allah sarki rabbana ka yafe wa mama. Lawa azabban sarki karbi bakuncin mama Allah sarki rabbana ka yafe wa mama.
sarkin sarakuna Allah kenan kai ne kake ba wa barewa magani a dajin nan roko na rahama kai mata na kenan kullu nafsin za'iqatul maut wannan haka ne lawa babban sarki karfi babuncin mama Allah sarki rabbana ka yafe wa mama rayuwa tana da daɗi in har kana da iyaye ni dai yau duniyar nan ta yi mini babban yaye mama na ita kadai take share min hawaye yau dai gashi ta rasu ta bar ni wayo ni umma na lawa babban sarki karfi babuncin mama Allah sarki rabbana ka yafe wa mama fata na rabbi sarki sa mama na a rahamarka rance ton kada hama aiki sa mama na a cetonka ya Allah sa ta a cikin aljannar firdausinka domin da ma aiki manzo na dan amina lawa babban sarki karfi babuncin mama Allah sarki rabbana ka yafe wa mama kaf duniyar nan mahaifiya ita ce lamba ɗaya in karsa ta karasa komai wallahi a duniya addu'a take yi mun mama a fili da zuciya ta ce min abba zumunci kuyi ko bayan raina lawa babban sarki karfi babuncin mama Allah sarki rabbana ka yafe wa mama ta tafi ta bar ni da kanni na Hafsa da ummi sai kuma yaya na Zaharuddin wane gare ni mu hudu ta bari maza biyu mata ma biyu addu'a mike yi mata Allah sarki umma na lawa babban sarki karfi babuncin mama Allah sarki rabbana ka yafe wa mama godiya gun wanda suka yi min ta'aziyar mama wasu sun kira ni a waya wasu har ma message ma wasu a Facebook wasu TikTok har ma WhatsApp ma roko na jalla sarki sa su cikin ni'imar ka lawa babban sarki